أو يصيبهم عذاب أليم كو كما عذاب أمير أدي تساميسو سبو دهكا دو إلن ونن أبيئر أبيئا چه ملكو أچه مسلمي بيدد حكمشن الله با بيدد أبند النبي محمد صلى الله عليه وسلم يچه با والله شيسا مكشغرو إند مكشغا أيو منبر أبند الله يچه منبر أبند النبي صلى الله عليه وسلم يچه والله شي يسا muka shiga rudu in ka zo babin tauye ma'auni musulmi ne in ka zo babin tauye sukeli musulmi ne in ka zo bincika ana hada injin oil da manja ana saida ma mutane ka iske musulmi ke da wannan dabi'a in ka iske cewa ana tsoma buhu a cikin ruwa ko a cikin ruwan zafi ya dame ya koma dan kankani a cika shi tsantsan kai tsammani irin na hakika ne dukka iske musulmi ke da irin wannan dabi'u ga caca ga zinace zinace ga ainifin luwadi ga ƙarya akan sai da kaya ƙarya ba gaira babu dalili mutun ya rantsa ya ce kaza ya so abun nan kuma ya san ƙarya yake yi duk irin waɗannan miyagun dabi'u ina za mu zauna lafiya muna waɗannan abubuwa saboda haka duk lokacin da wata musiba ta same mu maimakon mu yadda mu muka jawo makan mu ما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير دو أبين دو كوكا غيا ساميكو نمصيبة فبما كسبت أيديكم ساكمكوان أبين دو هنى يمكو نيسو كجاو مكو ويعفو عن كثير دم الله ينا أفوا غما في يوانشن أبوبو أن دو كوكي أي كتاوة aida yanzu ba a san inda muke ba ina hadisin nan da annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace idha fa'alat ummati 15 hasalatan halla biha albala ila wa ma hunna ya rasulullah qala idha kana almaganamu duwala wal amanatu maganama wal zakatu magarama wa ata'a ar-rajulu zawjatahu wa akka umma wa barra sadiqahu wa jafa'a abahu وارتفعت الأصوات في المساجد وأكرم الرجل مخافة شره وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت الكينات والمآذي ولأن آخر هذه الأمة أولها فارتكبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسحا النبي صلى الله عليه وسلم yace a yayin da duk al'umma ta ta aikata abubuwa guda 15 to bala'i zai rika sauka cikin wannan al'umma daya bayan daya kila wama hunna ya rasulullah sahabbai suka ce menene waɗannan abubuwa ya manzon Allah sai annabi sallallahu alaihi wa sallam yace lokacin da duk kaga an maida dukiyar baitul malin gwamnati ganima dukiyar baitul mali ta gwamnati a mai da ita ganima mutun yana kansula ya ibi abin da ya ga dama yana cewa man na local government ya ibi abin da ya ga dama commissioner ya ibi abin da ya ga dama gwamna ya ibi abin da ya ga dama permanent secretary haka minister haka wani haka wani haka gaba daya in banda ma Allah ya yi ma Nigeria karfin arziki ya da yanzu ba san inda ake ba to duk lokacin da kaga an maida dukiyar baitul malin gwamnati ganima to saurari zuwan bala'i a cikin kasar idan kaga an maida amana ba komai ba a dauki dukiya a dankawa mutum amana ta marayu ko ta harkar kasuwanci ko wani abu mai kama da wannan ana ji ana gani mutumin nan ya cinye dukiyar nan ta amana ya mursisi da idan shi kamar ya samu kayan kakan shi na gado ya cinye kuma ya shiru amma yi mai magana ya zazzagi mutane ni za a yi mawulakanci da cin mutunci wani baba ka dauki kaya na miliyan kaza baka bashi ya halakar baka yi mai magana ba sai ni wani ma ka taba ba shi kaya na kaza ya cinye baka yi mai komai ba sai dan ni ina dan uwanka duk waɗancan baka ci masu mutunci ba sai ni to duran da kaga an maida amana kamar haka to saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa
hakanan duk lokacin da kaga attajirai ba sa fitar da zakkar dukiyar su su bayar da ita bisa ka'ida da tsari saurari zuwan bala'i a cikin kasa ina da yakini ko rantsuwa ne bazan kafara ba zakkar mutanen cikin garin attajiran garin Kano kadai kurin wallahi billahi ya isa ya rike miskinai da fakiran Najeriya baki daya attajiran garin Kano inda kowannen su zai tsaya ya fitar da zakkar dukiyarsa ya tsaya tsakaninsa da Allah a nemi malamai na sunna a tambaye su ya faɗi gaskiyar abin da ya mallaka a yi lissafi a fitar a bude wani asusu wanda za a ambaci mutanen nan takwas a riƙa basu kamar yadda Allah ya yi umarni wallahi billahi za a iya rike miskinai da fakiran da ke Najeriya gaba daya amma kowanne sai ya zauna a ɗaki shi da malamin shi na ƙauye sai a ce an fitar da zakka sai ya kira wani ba ƙauyen malami wanda bai san kuɗi ba akramaka Allahu ka san kuɗin mu kuɗi ne na jujjuyawa ba zama kuɗin suke ba wani lokaci kuɗin suna Ingila wasu suna America wasu suna Dubai wasu suna hannun ƴan kasuwa ba mu san yanda zamu abin nan ba kuma wani lokaci ire-iren ku dukkan dan taimaka muku kuma an zo neman gudun mawgin masallaci da makaranta duk mukan taimaka yaya in ba mu fitar da zakka ba ci ai ranka ya dade kama salin duniya kama salin akhira ai wai kaji wai kama salin duniya kama salin akhira ai kuma baka fitar da zakka ba ranka ya dade irin wannan abin da kuke ai ba wani damuwa akai in ya bada wannan fatawar a dan debo 10,000 ko 20 a danka mai ya tashi yana godiya kaga irin ta ba yanzu in ba dan akwai irin ku a garin nan ba ai da ma mun mutu wallahi kaji matsiyaci wai ba dan wai akwai irin su ba wai da ma ya mutu shi ya manta alqur'ani ya ce ma min dabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ma min dabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kaga anan an nuna mana kowa Allah ya tsara mai nau'in abincinsa to idan kaga ana kin bada zakkar dukiya an mai da ita kamar haraji saurari zuwan bala'i a ƙasa inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kaga mutun yana girmama abokinsa yana wulakanta mahaifinsa saurari zuwan bala'i a ƙasa yaro ne uban shi zai ta dawainiya da shi tun daga zanin goyo ake wahala da shi a sa shi primary school ai ta wahala da shi yaje ai dambe ya ga uniform a zubar da littattafai a zubar da takalma baban ya sai wani uniform din yayi komai haka zai yi har ya gama primary a wannan yanayi yaje secondary school yaje jami'a ya gama duk wahala da shi uban kuma ya ta fadi tashin ya za ai a sama mai aiki bayan wannan ya faru yana ibar albashin farko sai kawai yaje tare da abokai a kashi albashi uba ya tambaya ina labarin albashi sai ce ai da yake wannan watan watan farko ne da na fara aiki ba ai bocha tare da ni ba ce to Allah shi kai mu albashi na gaba wata na gaba an yi albashi uba ya tambaya yaya labarin albashi ai wallahi abin da ya faru saboda wancan watan ba a biya mu ba ɗan basu sukan da na dauka shine da na dauki albashin na biya uban ya ce Allah ya kai mu wata na gaba ina labarin albashi ai abin da ya faru wallahi gidan da aka bani ne ba furnitures ba kaza shine ne amfani da albashin na dan sai furnitures to Allah ya kai mu albashin gaba haka za a yi ta tafiya yana kashewa abokai albashin ba tare da tsayawa yana taimakon mahaifin ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk lokacin da kaga mutun yana girmama abokinsa yana wulakanta mahaifinsa saurari zuwan bala'i a ƙasa haka nan idan kaga mutun yana girmama matarsa yana wulakanta mahaifiyarsa saurari zuwan bala'i a ƙasa mutun kaga yana kaffa kaffa da matarsa yana kula da ita zanin yau daban na gobe daban abincin yau daban na gobe daban amma in gari ya waye sai yazo zai fita da ƙyar mahaifiyar za ta roke shi ba su da abin kariyawa sannan yana fushi
yana tsaki yana bata rai sannan zai fidda naira 100 ko 200 je ka so mata koko da kosai ni na gaji da irin wa'innan dabi'u amma cikin dare zai dawo ya sau kaji ya sau kwai ya sau nama ya kawo ma matar shi suna ci suna dariya shi da matar shi a daki ga mahaifiyar shi can cikin ta yana kugi saboda yunwa amma in gari ya waye haka zai wofintar da mahaifiyar to lokacin da duk kaga mutun yana girmama matarsa yana wulakanta mahaifiyarsa saurari zuwan bala'i a kasa inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da duk kaga ana girmama mutun saboda tsoron sharrin sa saurari zuwan bala'i a kasa a ɗaya ruwayar aka ce wato ullima li ghairid dini lokacin da duk kaga mutane suna koyan addinin musulunci ba dan daukaka addinin ba sai don ai amfani da addinin a ci duniya da tsinke to da zaran kaga haka na faruwa saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa kuma idan kaga shugaban mutane shine wulakantaccen su saurari zuwan bala'i a ƙasa idan kaga ana shigo da kayan kada kade da goge goge sababbi a ƙasa saurari zuwan bala'i a ƙasa in kaga ana azo da alharini alhali shari'ar musulunci ta haramta haka din saurari zuwan bala'i a ƙasa in kaga ana cudanya maza da mata ana rawa saurari zuwan bala'i a ƙasa kamar wata musiba da yanzu ta shigo ma al'umar musulmi idan za a yi aure ko in aka yi aure sai a zo a shirya cocktail party tsakanin bangaren iyayen amarya da iyayen ango sai a je a samu wani babban hotel a nan cikin garin Kano a kawata hotel din da fitulu da abubuwa sai a zo a hadu ga dangin abinnan miji ga dangin mata sai a hadu ga matar ta yi ado ta dame jikinta ta fito da disipofin jikinta a gaban iyayenta a gaban surikanta shi ma yaron gashi su zauna akan teburi wai za a yanka cake a zo ai kada kade a kira mai asharalle a kira masu kada kade ai ta kada kade ana watsa kudi can sai a ce za a yanka cake in aka yanka sai ita wannan yarinyar ita amaryar sai ta dan sa irin fork din nan sai ta dan tsokano wannan abin da aka yanka sai ya bude baki kamar hankaka sai ta samai sai ai tafi hasbunallah wa ni'mal wakeel wallahi wannan gaba ɗaya ba ɗabi'ar musulunci bace rashin kunya an cire kunya a wajen matasa an cire kunya a jikin ƴan mata ba tunanin Allah gaba ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk lokacin da kaga irin wannan yana faruwa to saurari zuwan bala'i a cikin ƙasa banda wannan idan kaga wannan al'umma ta ƙarshe tana aibanta wacce ta gabace ta saurari zuwan bala'i a ƙasa inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wallahi in fa irin wannan yana faruwa a ƙasa falyartaqibu inda zalika rihan hamra wallahi mutane su yi sauraren zuwan wata iska aw khasafan aw masahan ko shafewa ko kuma Allah ya sa ai girgizar ƙasa manya-manyan gidaje da gine-gine da motoci kaga suna ruftawa ƙasa kamar yanda muke gani a ƙasashen duniya yana faruwa ko Allah ya aiko da ambaliya ta ruwa ta halakar da mutane ko kaga wani babban dutse yana aman wuta duk wannan abu ne mai sauki a gurin Allah idan mutane suna ma Allah shishigi wallahi duk wannan abu ne mai sauki in suka ci gaba da yin wannan Allah muke roƙo ya tsare